Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka mai suna kHALIFATUBE TV. Ga wanda wannan shine kallonsa na farko a wannan channel, muna roƙon sa ya ɗan ja ƙasa kaɗan, zai ga alamar subscribe da jan rubutu, sai ya danna daga gefe ɓangaren daman dai zai kuma ganin ƙararrawa ta fito, sai ya taɓa yadda za a sanar da shi saƙo ta inbox da zarar mun ɗora. A darasinmu na yau za mu nuna muku yadda za ka ɗora unguwarku ko kuma gidan da kake ko kuma wajen kasuwancinka a Google Map. Yadda za ka yi ka ɗora wajen kasuwancinka a Google Map. Da fari za ka je ka ɗauko map, in babu shi a wayarka bare ma yawanci map wayoyi suna zuwa da shi, amma ko da wayarka ta zo da shi ya kamata ka fara yin updating ɗin shi kafin ka shiga. Yanzu dai na gama updating ɗin na bara ga map ɗina na shiga haka, zai ɗan jira, gashi nan ya buɗe kamar haka. In ka mai nan na mai da shi satellite ne yadda zan fi jin daɗin aiki da shi. Gashi da zarar ya buɗe kamar haka, gashi nan a ƙasa daga can kusurwa daga ɓangaren dama ga wata update nan, to daga gefenta za ka ga contribute da alamar tarawa a wajen, za ka taɓa ta nan wajen. Shi nan ga ta taɓa, shi nan ga akwai wasu guda uku, gashi nan edit map, akwai add place, za ka taɓa add place, gashi nan ana loading. Network ɗin nawa ne, gashi nan ya buɗe yanzu. Gashi nan za ka saka sunan inda kake so, kamar misali bari mu saka kHALIFATUBE TV, sai mu zo nan mu zaɓi categories. Abinda dai ake nufi da categories, abinda kamar misali abinda ake nufi dai abinda ya ƙunshi shi sana'ar da kake yi ko kuma dai sunan wajen da kake. Gashi nan wajen cin abinci, makaranta ne, wajen shan shayi, a'a wajen siyayya ne, gasu nan dai da yawa. Gashi nan dai masallaci ne, a'a supermarket ce, ga dai shi nan za ka yi ta ganin su, hotel, wajen magani, gasu nan dai da yawa, ga night club. Za dai ka saka wani, za ka yi searching in baka ga kamar nan musa. Gashi nan new TV rental service, bari mu zaɓi school. Shi nan kuma za ka taɓa nan, za ka zaɓi daidai inda kake so ka ɗora shi. Gashi nan za ka yi ta zaɓa, za ka zaɓi inda kake so ka ɗora shi, ko da bai fito ma a kan seti ba, inda kake so ka ɗora wa sunan za ka zaɓa. Gashi nan za ka yi ta matsarwa, wannan ɗan jan abin shi ake so. Yau bari mu ɗora, bari in gwada ɗora muku shi kan bulin abin nan. Shi nan kamar haka, ka ɗora shi haka, to haka ya hau, za ka danna nan OK. Da zarar ka taɓa nan ka gama seta, sai ka danna nan wannan daga ɓangaren hagun nan, shi nan za ka taɓa, shi nan yana sending,
shi nan zai ce za ka ɗora hoto ko ba za ka ɗora ba. In za ka ɗora za ka iya shiga, in ba za ka ɗora ba za ka ce no. Bari yanzu mu zaɓi no. Gashi nan sun ba da point. A haka dai duk wajen da ka ɗora za a yi ta baka point. Gashi nan dai yanzu ta wannan hanyar za ka ɗora inda kake so ka ɗora, ko wajen kasuwanci ne ko kuma dai wani wajen a Google Map. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.